kafara zari ba kai duka tawar zuciya na ya bace zuciyanka kunna cikin ba zuciya mu dahin kana ta wallahi wuta ya tashi wuta ya tashi dan buro ba wuta wuta zuciyanka wallahi kariyanka wuta zuciyanka kariya kake wawa mahaukaci wallahi kariya kake mahaukaci kariyanka dan buro ba kariya nan be dan buro ba kariya nan be dan buro ba wallahi dan ci kwarta dan buro ba wallahi bilinin.